مرحبا بكم في مركز التيسير لتعليم اللغات والدراسات الإسلامية. أسماء الإشارة. أسماء الإشارة معنى شيني سوناي ودسكي لو كده معنى نوني sunayen da suke dauke da ma'anan nuni a darasin da ya gabata mun yi bayani akan hadha da hazihi a wannan darasi zamu yi ƙari da zalika da tilka hadha hadha shine wannan amma namiji hadihi hadihi wannan amma mace zalika zalika wancan namiji guda daya tilka tilka waccar mace guda daya sai kuma al istifham al istifham shine alamar tambaya man wa kalma ta man ko harafi na man ana tambaya da shine wa abin da ke da hankali kamar mutum abin da ba mutum ba in za a yi tambaya a ce me sai a ce ma an gane jayyid khalas sai a ce ma me to bari mu buga musalsalai ma hadha me wannan karka ce waye wannan idan ana so a tambayi mutum ne abu mai hankali sai a ce man hadha amma mara hankali za a ce ma hadha me wannan hadha faslun wannan aji ne hadha qalamun wannan abun rubutu ne هذا كتاب وان للتابيني هكذا كي تدوك ان كالمومن دا اكا مكا كان اساسو كان جوياوا ما هذه منيني وانن امامتي كما ابو مارا حنك لسبو داني امباني دا ما هذه حقيبة وانن جكاتي هذه سبورة وانن اللوني انغاني هذه مسطرة انغاني جيد خلاص si ma tilka me waccan ana tambayar mace tilka mibratun waccan shafuna ce tilka mistaratun waccan rula ce ma zalika me waccan amma namiji kenan zalika kursiyun waccan kujera ne zalika daftarun waccan littafin rubutu ne zalika faslun to haka da fatan an ji dadin kasancewa tare da mu mu hadu da ku a kashi na gaba.